ko su kula, yanzu gida muka yi sallah. Rabar da na koshi bakin sallah, talaka ya kasa ce kala. Kisan mu ake har mu canza kala, aikin noma gashi mu wahala. Dare rana 'yan uwan mu dai ake kashewa, safe har rana 'yan uwan mu dai muke rufewa. An ɗauki ɗiya mu kuɗi suka so mu zan kakaiwa. Allah ya Allah Allah agaza, Allah ya Allah Allah agaza, ka taimaka mana, ka agaza mana, mun tuba. Mu 'yan arewa muna kuka, rabbi kai mana alfarma domin kasar mu ta daidaita. Wayo arewa, wayo wayo arewa, wayo arewa, wayo wayo kan mu 'yan arewa, wayo wayo mu kan mu 'yan arewa. Waya ake ciki ne mai 'yan arewa, ba kwa kula mu, ba kwa duba mu. Maƙota sun samu gaba, komai namu babu ci gaba a arewa. Wai me ya jawo haka ne, mu ne ko ku ne a arewa? Amma kar ku manta ku ne da madafan iko na arewa. Amma kar ku manta ku ke sawa ku ke hanawa a ƙasa ta arewa. Na gaida 'yan mazan jiya, su ne suka so ta ƙasa ta, sun kamace akan ta ƙasa ta. Allah ka daɗa duba mu mu 'yan arewa, Allah ka daɗa duba mu mu 'yan arewa. Yan guys ne ɗauke da saƙon ƙasa ta arewa. Mu 'yan arewa muna kuka, rabbi kai mana alfarma domin kasar mu ta daidaita. Ya Rabbana kai daɗin tsira bin Muhammadu manzona. Rabbana mai dubin hikima yanda duk kai to yayi. Gyaran ka Allah muke nema, arewa ta shiga juyayi. Tuba muke yau Allah mu tuba muke, ni tuba muke domin mu mun saba maka. Gyara muna ya Allah sarki mai duka, gyara muna yau arewa ta zauna lafiya. Idan kuka muke yau arewa, a yau kuka muke, kuka muke don an kashe dimbin al'umma a jaha-jaha, wasu ba su da ko gurbin zama. Kame in faɗa na san duka Allah ka sani mun tuba. Mu 'yan arewa muna kuka, rabbi kai mana alfarma domin kasar mu ta daidaita. Wayo Allah arewa mun jigata, Allah kai ne sarkin da baka cuta, ka taimake mu yau arewa ta yi nisa. Garkuwa da mu ake kamar da wasa, sai mun biya kuɗi sannan a fansa. Sannan kanana mun bar su ba mu yin kulawa, zagin shugabanni ƙasa yakan karyawa. Ku kuma shugabanni ba ku son kulawa, ina da korafi a kan ku manyan arewa. Kun manta cewa motar mu muke turawa, amma
na majema Allah kai mu ka Mu yan roƙa. arewa muna kuka rabta kai mana alfarma domin kasar mu ta daidaita. Astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah. Rabbi kai nisa farko haka kai zan sa ƙarshe. Kai muna gyara Allah ƙasan mu yanzu ta inganta. Matsalar tsaro ta sa yau dai wasu sun bata. Sun bar gidansu a da yau mu kan namu kyawun fata. Mu yan arewa muna kuka rabta kai mana alfarma domin kasar mu ta daidaita. Najeriya arewa ƙasata yau mun shige wani tarko. Rabu kai na sanya farko ya ilahu samu yi karko. Dan nabi na mai roko wanda shi kace mai koyo. Dan Amina dan Abdullah kaunar sa ce ta samu karayo.